Dan Allah waya muke cigiya waya muke cigiya waya wata shaho shaho totin haka ne wata baka amma ruta mata take no bayan ta ita ce hadda mi san kwal guda biyu ayo da sanusi da nafi u ya gani alhamdulillah ya yi to wallahi ban gane ta ba sha'e subhanallahi sanu